Ba kowane labari ake sauraro da kunne kaɗai ba. Akwai labarin da idan ya shiga zuciya yake gyarawa. Don haka ku saurara a hankali domin wannan labarin rayuwa ne. Kamar kullum, kamar yadda muka saba kawo muku shirinmu mai suna matsalata irin taka. Yau ma muna ɗauke da labari wanda zai matuƙar tasiri a zuciyarku, mai suna rayuwa bayan mutuwar mijina. Da akwai wasu ma'aurata guda biyu, wato mata da miji, suna rayuwa cikin soyayya da fahimtar juna. Ga shi kuma Allah ya albarkace su da ‘ya'ya har guda 4. ‘Yarsu ta fari ta kasance ‘ya mace, na biyu kuma ɗa namiji, sai inda ta ukun tasu ta kasance ‘ya mace, sai ɗa namiji ɗan autansu, inda ya kasance shi ne ƙarami a cikinsu. Rayuwarsu tana tafiya lafiya har sai da mutuwa ta zo ta katse komai. Miji ya rasu ya bar mata ‘ya'ya har guda 4. Ga shi babu gata babu mafita. Ga ‘yar fari ta isa aure, tana da masoyi amma babu hali, talauci ya rufe ƙofa. Ɗa na biyun da ake fata shi ne zai zama gatan gida, ya sanya kansa a cikin harkar daba da shaye-shaye ta sanadiyyar wasu gurɓatattun abokanansa. Ga shi wani lokacin ma har sace-sace yana taɓawa. Ya zamana maganar uwa ba ta hana shi aikata abin da ya yi niyya a zuciyarsa. Sai ta ukun tasu inda ta fito tana tallace-tallace ba don tana so ba, a'a sai dai kawai domin wannan gidan nasu ya rayu. Ga shi uwar tasu tana kallo, kullum hawaye ne a cikin zuciyarta, amma idanuwanta sun kasa fitarwa. Sai ɗan autansu, ƙarami ne amma hankalinsa ya girme shi. A cikinsu shi kaɗai ne ya samu nasarar zuwa makarantar islamiyya har da ta boko. Yana kallon halin gida, yana fahimtar cewa dole ne sai wani ya ɗauki nauyin wannan gida. A hankali a hankali yau dai ga shi yaro ya girma, ya kammala karatunsa kuma ya samu aiki. Bai tsaya nan ba sai da ya ƙara da sana'a, aiki da rana, sana'a da dare. A nan ne ya zama kamar shi ne mahaifi ga ‘yan uwan nasa, alhali kuwa shi ne ƙarami a cikinsu. Ba don tilas ba, amma haka ya yi haƙurin ɗaukan wannan nauyi na ‘yan uwan nasa. Ga shi babban nasu ya nutse a cikin harkar lalacewa da jawa iyaye magana, amma shi kuma ƙaramin kullum ƙoƙari yake ya ga ya gina makomarsa da ta ‘yan uwansa, sannan mahaifiyarsu ta samu gatan da take fatan samu a koda yaushe. Rayuwa ce kaɗai ke koya mana cewa ba girma ne kaɗai ke sa mutum ya zama madogara ba, hali ne. Allah yana ɗora wa mutum nauyi ne tun yana ƙarami domin kawai ya ɗaukaka shi. Duk wanda ya zaɓi haƙuri da aiki, rayuwa tana buɗe masa ƙofa. Idan wannan labarin ya taɓa zuciyarka, ka nuna mana da liking, sannan ka yi mana subscribing, ka rubuta mana ra'ayinka a comment mu karanta tare. Daga naku mamallakin shirin matsalata irin taka, Abdulyassir D. Ungwaggo mai waƙa. Ina matuƙar godiya da lokacinku.